Wai ku har yanzu kuna nan? Kuna ta wannan shirma? To ina za mu je bayan kokol ɗin shishan makin je kawo mana. Ke cika ne fa ina sanar da ke bukata ta kuma yanzu na da shiru. To fa, to kun gani yanzu shirya ma ne zan fita. Sai na dawo. Ki tafi ina? Inda ka aike ni. Wa nake gani Zainab? Yau ke ce a gidan nawa? Sannu da zuwa shigo. Zo mu shiga ciki. Ake matsalar ba zuwa gidan naki ba. Idan aka zo sai a samu maza da yawa ko gurin zama babu. Kar ki damu. Zo ki shiga daga ciki, zan sallame su yanzu nan za su fita su bar gida. Ba zan shiga ciki ba. Ki dai sallame su bar in zauna a can. Sai mu zo mu yi magana. Zi baby. Ka cika. Wannan ba ta yi. Tashi. Don na ruwana don mata aure ce. No ki ka haɗa mu da su. Wai ya aka kika tuna da ni ne kawata? Ni na yi tsammanin kamar yadda kika ce ni da ke har abada. Aiki ba a zo gidanki ba, a zo a samu maza da yawa. In kuma mutum ya cika zuwa gidanki sai a fara zargin shi a unguwa. Ba haka ba ne. Ke kin san tun sanda na zo garin nan babu wanda na sani sai ke kaɗai. Amma tun sanda na zo na kwana kacal ɗaya kacal a gidanki, kika mun walaƙanci kika mun korar kare. Ai da kin yadda da tuni na ci gaba da zuwa gidanki ko? Mijina ya ganki ya ce min wace ce ke in ce mishi me? Sai ki ce masa schoolmate ɗinki ce, tare muka university da ke. Sannan kuma duk duniya baki da aminiya ta irina. Dama, amma a yanzu Asabe kin fi ƙarfi na. Yanzu ma dan ina cikin damuwa ne kawai na rasa yadda zan yi na ce bari in zo gidanki in huta. A'a, to ina mijin naki yake? Fa gaya miki inda yake aiki. Shi ba mazauni ba ne. Aikin ji illar auren miji matafiyi kenan. Ni tun ranar da na zo gidanki na kwana ɗaya wallahi na fuskanci kina cikin matsala. Kawai dai kin ki faɗa min ne Zainab saboda kyamata da kike yi. Kin san mun yi rayuwa da ke kusan shekara 5, kin san halina. Duniya ce kawai ta ne da ni haka da maza. Kika ganna a wannan rayuwa. Amma kuma Asabe, wannan rayuwar da kike yi kwata-kwata ba ta dace ba. Dakata, Zainab, wane ne mijin da nake so na aura nake ƙaunarsa sama da kowa, amma ya ci min mutunci, ya min walaƙanci ya auro aminiyata. Bai faɗa min zai yi aure ba, sai ranar da ta tare a gidan na san ya yi aure. Kawai don na tsaya na yi kishi, na nuna kishi na yi masifa da bala'i, shi kenan ya sake ni. Mutane kuma ba su ga laifinsa ba, laifina suka gani. Wai ce ne na cika kishi, na cika masifa da bala'i akan an min kishiya. Shi ne na ce ni kuma kawai auren dole ne? Shi ne kawai kika ga na rabu da su, na zo na fantama ko in ce miki nake fantamawa a duniya. Amma kin san me ne? Kwanan nan na samu labari, ya mata ɗan karan wulaƙanci, ya haɗa ta da red card saki 3. Ya mata kishiya, ya auro zankaɗe diyar mace shuwa'ara daga Maiduguri. To, yanzu ba ga sakayya daga Allah kin gani ba? Haka ne, amma don Allah gaya min menene matsalar taki, Zainab faɗa mu. Rabona da mijina ya kalle ni a matsayin matarsa, yanzu wata 10 kenan. What? Amma kike zaune? Lalle Zainab kin ɗauko hanyar halaka kanki. To amma bari na gaya miki,
irin abin da yake yi kawai shi zaki daura ke ma ki riƙa yi. Menene abin da yake yi kenan? Bariki mana. Bariki? Yanzu kina nufin da aure na zan je in kula mazajen banza a waje? To sai me dan kin bi maza? Su mazan ba matan aure suke bi ba? Kuma su ma da auren nasu suke bin mata. To bari ki ji an gaya miki. Wallahi idan na rantse miki ko istighfar ba zan yi ba, mijinki bariki yake yi. Dan haka kawata a rama wa kura aniyarta kawai don laifin ɗaya ne. Asabe, sai ba kawar arziki ba ce. Kin ga tafiya ta sai an jima. Kina yawan ciwon ciki ne dama? Tun kafin yi aure ina yi. Wannan babu dama, wani dan kurji ne fito mata a gefen mahaifanta karami haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta. So zan rubuta muku magani yanzu. Idan ta sha yanda ya kamata in Allah da cikin kankanin lokaci zai rabu da ita. Kuma insha Allah sai ta samu rabo. Dakta, kina nufin Sadiya za ta samu ciki? Insha Allah. Mun gode dakta, Allah ya sa. Amin, Allah bari rubuta muku magani. Sadiya. Hajiya barka da gida. Barka da zuwa. Saboda yanzu ka ɗauki matarka kuka tafi gantalinku kuka bar ni a cikin gidan nan ba za a gaya min cewa an fita ba. Na zo dan ta duddubawa na neme ku sama da ƙasa narsa ka aibi matarka kun tafi yawo ko? Ai ganin Hajiya kana tada kina katse miki baccin ki na safon nan shi yasa. Saboda mutuwa ne kuma ba za a iya kwankwasa min kofa a tashe ni a gaya min za a tafi ba in ce a dawo lafiya ko? Insha Allah za a dawo. Asibiti muka je. Na to kuma dai kai ka sani. Sadiya ne ba ta jin daɗi. Sadiya ce ba ta jin daɗi. Me yake damunta? Wallahi ciwon ciki ne a yake damunta. Ai da baka kashe kuɗinka a banza ba. Ai da ka gaya min ciwon ciki kan ai sai a jika mata dan ta zarga da gauta. Ina da shi. Me yana zuwa ka bata kuɗinka a iska? Wa'annan juyoyin haihuwa suke yi? Juya? Ai ciwon cikin na abin nan ne kawai dan ba haihuwa take ba shi yasa. In gaya maka. Haka kawai ka wahalar da kanka. Dan kuɗi ya maka yawa? Baka san zafin su ba ko? To. Ne an bar ne. Ko? Ba abinci. To sai ki wuce ki je ki dora min abin da zan ci. Hajiya ai na to mana abinci gashi na so. Wa. Kai tun da kake a rayuwar ka taɓa ganin sai abincin kasuwa. Kai ka taɓa ganin ci abincin kasuwa. Ai dole ka shiga ka dinka min abin da zan ci. Abincin kasuwa ka fi zabo da komai so kake mutu ko? Shi ke na ku samu inda za ku wala. To ba inda za ka ina nan insha Allah. Ki shiga raina ki samu guri kin zauna yammata. Zana riƙe ki hannu biya alƙawari zan miki gata. Yanzu Abdul kamun adalci kenan dan Allah. Ina ofis ne aiki nake ta fama da shi wallahi. Ka watsar da ni tsawon wani lokaci kuma bayan da ranka da lafiyarka ka amma ka kasa kallo na? Kinga. Abin da nake so da ke shine bai kamata a ce kina yi wa mijinki irin wannan ba yanzu zargi na kike? Ni ba zargin ka nake yi ba. To tunda kin sa aiki nake yi ai bai kamata ma ki kawo irin wannan magana ba. Kawai kamata a ce ki zama mai yi wa mijinki uzuri. Kin ji ko? Yawwa. Sai an jima kawai in na gama zan kira ki.
Haka kake cewa kullum, amma na san ba za ka kira ni ba. Idan kuma na kira ka, sai ka ga dama za ka ɗauka. Assalamu alaikum. Oga. Barka da zuwa. Lagos. To shi kenan zan yi miki flight zan zo. Gaskiya ka tsaya jin daɗi. Z-baby. Z-baby. Ki zo tafiya ta kama ni wallahi zan je Lagos yanzu uban mu kira ni. Yanzu zan wuce. Lagos. To yanzu in ka tafi sai yaushe. Ina ruwanki? Ke da nayi da ki zo ki raka ni kin yadda. Ba haka bane, ka san ba na son barin garinmu. Ko? To shi kenan sai ki ta zama a garin naku. Kin ji ko? Ki fa rijiya kawai. Abu ɗaya nake so da ke. Kar ki saki ki ce za ki je wani yawo ki zauna a nan kawai saboda na riga na yi magana da su. Jibi ko gata zan dawo. To shi kenan ba damuwa. Allah ya da kai lafiya. Amin. Yawwa, madam, kin sha maganin ki ne kuwa? To ai ka san bana wasa da shan magani. Gaskiya ne, tabbas na zan baki wasa da magani kuma ya kamata wani ma ne ga wannan abun haka ne. Kuma wa aiwanci kike? San da fitowa. Kana fitowa. Yawwa, sannu haka ce da sannu nan. Allah ya kiyaye. Duba ka gani. Saboda na ga kai ba son kake kai auren nan ba. Na gaya maka magana ka ɗauki abin da wasa. To ni ba da wasa nake ba. Iya gaskiya ta nake gaya maka. Ka duba ka ga a cikin waɗannan za ka samu wacce kake so. Ga su nan kyawawa, farare, sol-sol, wanke hannu da ka taɓa wanda sun fi wannan yarinyar. Ka duba na ce. Duba da yawwa. Dubi wannan dan Allah dan Annabi. Ko ita za a zaɓa ne. Ka ganta jajir da ita. A'a ga dariya har da wushiyarta. Hau, tafiya kika yi? Umma ta gaida Asha. Ka duba min sosai ka zaɓa min ka nuna min wacce kake so. Yanzu je yi magana da gidansu. Mama me mama? Ka fasa.
ki shiga raina ki samu guri kin zauna yan mata zana rike ki hannu biya alkawari zan miki gata. Kaga tun bayan rasuwan iyayenmu, iyaye ke rike da ni duk abin da na nema auren shi yana mun. Ina fata kai ma za ka rike ni amana kamar yadda yaya ya rike ni. Insha Allah Sadiya zai rike ki amana. Ke ma kin san ai ba daga nan ba. Ni dai fata na kawai kamar yadda muke soyayya a yanzu a nan kafin a daura mana aure. Ya zama Allah sa in an je can an yi auren ma mu daure a haka. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace. Amin. Sadiya Sadiya ta Kamal. Kamal kuma na Sadiya. Ina zan ke sai ki ta dariya duk bayanin da kika min a waya ɗazu yanzu ina so ki maimaita shi yasa na zo da kaina. Daman duk tarukan da nake shafawa Alfinsto nake siya. To shi nake son yanzu in zan haɗa kayan auren nan mu je Alfinsto a ibo mun tararraka da mayamayan su duka ina so. Amarya ta kenan to ai baki da matsala. Alfinsto ai gida ne. Dole ne mu je mu yi siyayya a Alfinsto a sai tararraka da duk sauran abubuwan da kike so. Kin gane? Sai mu sassaya. Amma na ji daɗi sosai. Allah. Da fatan dai ba za zai a sha min bilu ba dai ba dai tsada ko? Kai, Alfesto ai kayan sa yana da sauki ba shi da tsada. Allah. Allah. To ba damuwa. Za mu je mu sai ki zazzaba. Ya magana an kodin kun gama? Eh na musu magana za su kawo anjima. Kun ga ya kamata an ka saki gaya mun akwai yan gidan masu ce su ma za su yi na bangaren naku. Dan shi kenan kane. Allah dai ya sa mu dace. Ni dai wallahi na matsa gaskiya za a daura auren nan kowa ya huta.
kin man waya kin ce na zo. Na zo kuma kin tsaya kin haɗe rai. Me yake faruwa? Dama akan maganan kamun nan ne. Eh. Duk na gaya wa ƙawaye na 'yan makarantar mu duka sun ce za su zo. Kuma yanzu ka ce an fasa. Don Allah ka yi haƙuri a yi. Wallahi ya kin sa ma hankali na ya tashi. Saboda maganan kamu ne ko kike haɗe rai haka? Ai ni abin da yasa nake cewa a haƙura da kamu tun da kin ce kina son dina. Bidiyon nan ne a wasu lokutan gaskiyar magana an yi sai kiga ba wani alheri ba. Shi sa nake ga ina ta zuzzuƙewa akai wallahi. Don Allah ka yi haƙuri a yi so ɗaya ne fa shikenan. To shikenan to sakira na yadda. Sai me kuma? An gode. To shikenan yanzu an sallame ni tafi? Kin tabbata? To shikenan nagode. Sadiya rigima. Sai mun yi magana kenan. Ya kake min shiririta ne? Ka san yadda na matsu nake buƙatar waɗannan kayan, amma sai yawo kake min da hankali. Kaga, dan Allah kai haƙuri. Ka gane wallahi yanzu na shigo garin ko satilin ban yi ba tukunna. Abdul zan iya fa canja kamfani. Ka san fa ba ku kaɗai ne kamfani ba. Bari in gama clearing ɗaki na a hotel tukunna shiga. Saboda ina da kai a kamfanin shi isa ka ga na damu da kayan ku. Ba wai dan ba yadda zan ba iya bane. Haba, ni na isa in ma zan manta wani abu ma zan shiri ta zan yi da business din samu kuɗi ne? Ai ba zan yi ba ka sani. Ai kuma sai ta Allah. Matsalar ka guda ɗaya ce. Na san halinka in dai har ka riga ka je ka da wannan almurai yarinyar zibebi manta kake da komai manta kake da kowa. Kaka damu kawai bari na gama ya zan ne ka. Sai na ji ka. Yawa sanu. Amun lafiya aiki. Lafiya lau. Sanar. A ka dai duba saboda ina ganin kamar wacce na bari a ɗakin. Na kira namba ba ta shiga. To ina ganin kamar mu yi wani. Ran duba ne. Ko ba gane ni bane, ni ne wanda nake 120 din nan? Bayanan na gane ka. Ko a taimaka min da Allah ko spare din ne dai mu san yadda za a yi ko? Okay. Ashi. Yawwa, alhamdulillah. Okay, ba mu. Ana ta waya ne? Waya ce ai ta dole ce. Ga lemu nan na kawo maka kaɗan sha? Kin so na abu? Ni ba fata lemon nan ma nake ba, yunwa nake ji ai. Ai kai ma ka san ba a rasa ɗan cak-cak a gidan nan. Bari a je a kawo maka ko ɗan kaji ne kan nan dai ka sha lemu. To, inda kin ci. A baka tsikege ne ungutun. Yadda aka yi na san ana yi da ni ko? Amma suti ba sanyi sosai. Ba sanyi. Ai gani ne kana mara shi yasa ban kama ka mai sanyi ba na hana ka. Tunda dai ina mura ai da kin dan sa kankara inda ake ɗebo ranar nan mutum ya shigo gida ya kamata a ce a dan samu abu mai sanyi. Ba damuwa bane ka aje a sama ka san ba a san bacin ranka. Dare a nemo mai sanyi. A dan kama ka dan kajin nan ka dan ci. Hey!
da zaki min kenan? Yanzu baby. Abin da ya gaskiya. Kai, har yanzu tuna kake? To ina so. Abdul haka da ke ni, kamar yi maka bayani. Kar da kini. Kar ka da ke ni. Ya ka zo ka ce karɓar ya maka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amin alaikum salam. Baban yara. Na'am. Lafiya na ka shigo kamar ranka a ɓace ke? Wallahi wani wawan direba ne yi min ganganci yanzu a hanya. Shine raina ya baci. Ki je ki ci gaba da aikin ki. Gida uku, gida uku, gida uku. Dadin yara. Zainab me haka ne? Ba na cika tashe ni ba. Kai hakuri dan Allah. Mai gadi ne ya ce ana neman ka a waje. Wai 'yan sanda suna neman ka. 'Yan sanda? Kuma sun ce in ba ta so ka ba za su shigo. Ina zuwa. Ki jira ina zuwa. Kai tunanin ka da ke ni ka da ki banza ne? Ursa ya za'i. Za mu je police station ɗinmu ne da kai. To na ji zan bi ku. Amma da Allah ku yi min alfarma da zan je da motata. To ba matsala zan haɗa ka da yaro sai ku tafi. Ba saka ma da sharo ba sai in bi shi mu tafi tare. Kina kika sake kika yi inda mota take sai na dudduke ki wallahi. Shiga wancan. Ka zo mu shiga wannan ɗin ke mu tafi. Kinga, yi haƙuri, hau wannan ɗin mu tafi tare. Ai ni kai ka fi bani ma haushi. Ya za a zo har gida a tafi da kai ba tare da ka kira ka gaya min ba. Kofa gidana fa na gansu. Kuma da police idan na tsaya yanzu ina jayayya me kake ganin tunanin za a yi? In mata ta ci labari. Wannan shine dalilin da sa kai tsaye ban yi musu ba na bisu. Yanzu haka ba zan mata wayo ne mata baya mata ƙarya. To haka ne kai ma kana da gaskiya. Amma magana ta gaskiya kuma Abdul shine lokaci ya da zaka sake sanja taku. Ya kamata ka haƙura da neman irin waɗannan 'yan matan da ba su san mutunci ba 'yan yaga riga. Ka haƙura da su. In koma ina to. Manya-manyan mata, matan da suka san duniya, duniya ta san su, suka san abin da ake kira bariki, suka san abin da ake kira duniyanci, ga su nan a gari? Haba da Allah. Haba, ga su nan wafulan a gari? Kai, ya ma kamata in kai ka wani guri domin ka samu nutsuwa, don na sai yanzu hankalinka baya jikinka, an tayar maka da hankali. Allah, kai, ni bai na kake birge ni kenan. Wato ka san kan kowace tsiya. Rayuwar nan baka san kansa ya bayan sai a tashe ka daga aiki. Yanzu ya zai kenan. Mi kenan, mi je ta nan. Allah. Kai. A wani guri na gano da baka san da shi ba. Daga nan kuma ina zan yi. In muka je, hagu za ka yi. Sadiya, ke ce da yamma nan haka? Wallahi an kai kike yi. Ai ɗazuna na kira wai ki mu gaisa sai yaran da suka ce min yaya ya dawo. Yaran nan har sun gaya miki ya dawo kenan. Wallahi da na daɗe ban gashi ba shine na zo mu gaisa. Yayi yar gidan yaya. Anti me zan taya ki da shi? Sadiya kenan. Ki ba ta gajiya da aiki? Ba komai. Akwai kayan ciki a cikin fish din nan. Dala baki to sai ki dan wanke min su ko?
Mommy, ki kirawo Daddy mun gaji kuma bacci muke ji. Mommy, ni ma bacci nake ji. Ta ku tashi ku je ku kwanta kun ji? Idan ya zo zan taso ku.